Shin kowane hali babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP take ciki? To, bari mu ji. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP na ci gaba da nutsewa cikin rikici bayan da kotuna daban-daban ke bayar da mabambantan hukunce-hukunce game da babban taronta na ƙasa. A ranar Talata dai wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sake dakatar da jam'iyyar da gudanar da babban taronta da take shirin yi a garin Ibadan na jihar Oyo. Wannan shine karo na biyu da kotu ta hana gudanar da taron wanda babbar jam'iyyar hamayya ke shirin yi a ranakun 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba. Sai dai kafin wannan hukuncin na biyu, wata kotu a jihar Oyo ta umarci jam'iyyar da ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryenta na babban taron, wanda hakan ya haifar da taraddudi. A wannan shari'ar na baya-baya, tsohon gwamnan jihar Jigawa, Sule Lamido ne ya shigar da ƙara yana ƙalubalanta hana shi yin takarar shugabancin jam'iyyar. Lamido ya shigar da ƙarar ne yana buƙatar kotu ta dakatar da jam'iyyar daga zaben fitar da sabbin shugabanni. Wannan shine rikici na baya-baya da PDP ta faɗa a ciki. Bayan rikicin da ta daɗe tana fama da shi. A yanzu haka baya ga shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin Ilyasu Damagun. Akwai wani ɓangaren da ke kirarin shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Muhammad, wanda har ya kafa kwamitin amintattu na daban ƙarƙashin jagorancin Sanata Mawo Ohuwa Bunwa. Ƙarshen rahoton kenan, Abakar Ma'azu Ibrahim, ADZ Hausa daga Najeriya.